kin buya sanin kiwa ne halitta ni da ke nake takama iza na kira sunan ki ko ina in yaye damuwa ke ce dafa jalabi salima yarda da ni ya farar uwa da ke safinatillahi ba a kunci a cikin rayuwa. Banda damuwa indai da ke sayyada Batula Fadima. Komai nake so zan yi kai zan sa na ga daidai rabbana la sharika lahu a cikin kadaitar ka ya ilahi hazuna da damani basira yau cikin halara guda zan bayyana kafin na fito tini na ayyana. Fatima Alhassan Husaini nake ganin ko ina. Banda damuwa inda nake sai da Batula Fadima. Baiwar da Ubangiji yayi gare ni bayan haka mai zanyi zan ambaci Fatima Alhassan Husaini ko za a yo sansani. Ana mance faɗin Mustapha muna burudin zamani bayan ubu nadi mai ce da ni. Zawiyar su ne na gani sun yi mini ne ake yi da ni. Daga zarar na ce sayyada kome nake so zan fida tuni na gane bishiya akwai 'ya'ya can inda zan je kaɗa. Ruwul kalbi na zarayar je mun kome ne na faɗa a zuba mun sirri in naɗa. Da ke zan jura komai na imani yardarki nake fida banda damuwa. Rayuwa da ke ake rayuwa a biyo ki ba za a tozarta ba wani girma ne ko matsayi da zan ja a kan ki ba ki fi shi ba. Da daban a daban waye ya san ki a bayyana ne ba a gaibu ba ya kura da ayyun ta'iba. Wane ne ma ya je gun ilahu ba kuma bai faɗi ba. Tafiya da zaman ki duka zara komai naki irin na annabu ne komai na faɗa miki ni nufi na annabu ne a bayyane. Girman Allah annabu girman annabu Fadima sirri ne to wai Zahara ya kike ne. In ga ki a shafe kowa a manta kowa ma kawai babu ne. Indai da ke Allah na ji da ke zuciyar manzan Allah ya sayyada ba a kaiwa ta inda ku maganar rannan zan jaddada. Gatan Allah gatan alam duka umma abiya abida tasirin duk na yanzu dada. Allah in ba dan ku ba bai ya halittar kauni ba ko guda. Banda damuwa inda nake sai da Batula Fadima. Ya gidan sarki alin ilahi ya Zahra ummul mukam matsira mafaka ga muridin gidan kuku na rike kam. Ke ce ke kai kowa ina nan gunki ki ce mun zo daram. Assalamu alaiki bintul mukam. Ina ma da kice wa alaikas salam Ali na ce da daban da damuwa. Yau gani cikin wata ni'ima wata Allah ya tsarkake kuma kowa ya sani rayuwar tamu tana motsi da ke. Indai aka ce ummul Hassan Husaina a komai a tike Allah annabi na ji da ke. Shi ya sani ba na yi da kowa in ma ya yi da ke. Indai da ke indai ka zo
ki ba ka san ko guda a tsatsan ta to ta ya za ka kai dan uwa ka san ita rayuwa ba a yi ma dai sai da rai ita ce ruhin jiki na da rai sirrin samun komai a nan da kiyama sai da su za a kai sai dai da su assalamu alaiki ya kaukabi ya fauziya ya nazira salama alaiki ya arfa alawiya ya kausara salama alaiki ya rahiba rahamaniya ke zakira salama alaiki kashifa banda damuwa indai da ke Sayyada Batula Fadima ya Fadima Allahu salatin nan ka kara gunsa cikakke adali wannan daga kan shi zance kawai ya kare shi na ce agili wanda ko mahaukaci ne ya zo masa sai ya zama mai hankali a sa'a halinsa ne awwali ku ne ahalin Allah aya ahalin likisa iyayen Ali indai da su asanai ni ku karaban sirkan nan wanda sani bai san shi ba ku ce da imamu ga umma Haidar ne a dade shi yayi ta gaba a bani raban da in zuciya ta tuno ku ba na ki in gan ku ba Madina na je na yau maraba Zainabul Kubra Aliyu Rida Sadiq Kazim da sauran gaba banda damuwa indai da su wata hanya ce ke tafiya a cikinta akwai mazan shugaba soyayya ce wacce su suke yi wa annabi mu ba mu santa ba harkan su ilahu yayi magana mutane ba a haka suke ba su jinsu muke ba mu san su ba sahabbai ne wani ɗaya kawo wargi ne ba su karshe ba banda damuwa Batula da farar fara'a na taho a karɓa sayidina Abubakari ta kawa tsoron Allah kawai kai dilin sayidi Umar Usman Zunnurain kasidar nan gaba ta kuzan nazari karka a rike ya zama tsari maza cikin maza ga fa'aliya ta saka furai kan gari banda damuwa indai da kai ya aliti taniji ka gurin ma'asuma dole yi sai da ku aljilani na durkusa a shafan kai na kare abu ya baye kai kace mun naje zanai kuma na gani sau uku Allahu ya kara yarda da ku domin duka dan halak zai gani a cikin tafiyar ku ba shashaku kudan zuma wane ya leka ne ya fito bata ji shi ba nuni ake yi wa kurma dan makar ka faɗa ba zai ji ka ba suna gaba kana ƙara can gaba shayi na jan ruwa na uba juma'a mai kyau tana laraba mai sharifai Fadima tai si tamfin kanka ba za su gano ka ba da damuwa inda take Sayyada Batula ya Allah rabu ka tsare ni sharrin harshen nan da ke lahani sannan a tsayar da ni kar na wai gama na yo tunanin wani dan tsarkin zuciyar Mustapha Al-Arabi a raba duka da ni a tsare ni ga sharrukan zamani Haidar ne ya Anisa Batula dan Allah a duba ni